Dangote har yanzu ya daina neman kuɗi? Bai daina ba. Buwa ya daina neman kuɗi? Bai daina ba. Ɗayir Mangal ya daina neman kuɗi? Bai daina ba. Mutane da yawa 'yan kasuwa da zaka gani da wasu manyan masu kuɗi da 'yan siyasa ba su daina neman kuɗi ba. Iya kuɗin da nake da shi misali idan na ce zan iya zuwa in kama iya hotels ne ko da ba a Najeriya ba, zan iya kama hotels ɗin da ni da 'ya'yana da iyayena tun daga yanzu har ƙarshen rayuwarmu. Ina da irin wannan kuɗin da za mu iya zuwa mu kama hotels mu yi rayuwa daga nan sama da shekara 200 ma ko 100 ina da wannan kuɗin da za a iya. So kaga ba wani abu bane wanda idan har kotu ta ce su ne masu gaskiya ko kotu ta ce ta ba su wannan abun, ni ina ganin ba wani abu bane wanda zan iya wai zan ce dole sai na ɗauka ƙara. So zan iya barwa Allah ya fitar da mai gaskiya gaskiyar shi, Allah ya mai min da haƙina. Shi abin da aka ce mutum yana neman haƙƙin shi, mutum yana neman 'yancin shi, wannan zaka duba. So ni ina neman 'yanci na, ina neman haƙƙina. Kaga idan ka duba abu ne wanda tun farko an kai shi gaban shugabanni, gaban alƙalai. Duk abin da ya riga ya je kotu ya zama kai ba a hannunka ba, ni ba a hannuna ba, ya zama a hannun masu shari'a. So su kawai aka barwa su yi magana, su tantance gaskiya, su tantance ƙarya. Su kuma talakawa yanzu da mutane, a yanzu da zan iya cewa na baro wa'annan mutanen gurin nan, za a iya tunanin cewa dama ba gurina ba ne ko kuma dama ina so na caƙin su ne ko wani abu saɓanin haka. Ka san mutane duk za su iya yi wannan maganganun. So abin da ya sa ba wai ni na kai in ban musu, dan na fi ƙarfin abin. Ko da motoci na idan ka kalla daidai da mota ta guda ɗaya, akwai motar da na siya da ta kai 1.5 billions. So kaga dan na ban musu wannan abun ina ga ba wani abu bane. To amma abin da ya sa ba zan bari ba, ina so kotu ta fitarwa mai gaskiya gaskiyarsa ne, a kuma fitarwa mai ƙarya ƙaryar shi. Idan kai shugaba ne dole talaka su ce zaben ka zama mai mulki. Haka idan kai mai kuɗi ne, su dai talakawan nan su suke zuwa suka siyan kayayyakinka ko sukan baka dai wata gudunmawa, ko in gida zaka gina ko wani abu daidai su suke ba da gudunmawa 100% fiye da kai da ka zo ka sa kuɗinka. To ka gani ba wani abu da zan ce da mutane sai dai in ce ina godiya 100%.